basira ce farfi 'yan Nijar ɗauroro zaɓin mu shi mutum ne na mutane. Kowa ya ja da kai dan roro ya gama, dan mun zama gimshiki masu aran gama. Kowa ta baka dan roro waka zama masa. Ga zaki 'yan farti zarmi ne na mazaje, zaki ko adawa ne kowa nashi ne, shi ne zaɓin mu 'ya'yan Nijar. Ko a ranar zaɓe ce dan shi mai kirki ne kowa na shaida shi. A yau murna ce muke maza mata ko'ina, dan rora ko'ina na taimaka marhaba. Gwarzon 'yan Nijar abin yabo namu ne, na roro zarumi ba mai jama da kai, dan ka kai zarumi kai ne ake yabo. Ko a can Cote d'Ivoire kai ne suke yabo, sannun ka sha yabo. A yau murna ce muke maza mata ko'ina, dan rora ko'ina na taimaka marhaba. Bayan ka zarumai su ne zan yaba, Halilu bugaruwa sannun ka zarumi, SJ namu ne, Sanusi zarumi mai gari namu ne, Alhaji Murtala zaki ne, Muntari namu ne. A yau murna ce muke maza mata ko'ina, dan rora ko'ina na taimaka marhaba. Husaini Ibrahim Hamidin Zanyabo, Ibrahim Kare can Sahabi Daurere, Mohammed Salane nagari Asuje tamu ce, garin Basira farti tamu ce. A yau murna ce muke maza mata ko'ina, dan rora ko'ina na taimaka marhaba. Uban fartinan Sanusi Mareni, Allah ya kare ka, shere masheranta iko sai kayo ka samu 'yan Nijar. Jaja naka ne, Nyamai takace, Tawa takace. A yau murna ce muke maza mata ko'ina, dan rora ko'ina na taimaka marhaba. So takace, Zandar takace, Tilleri takace, Agadas takace, Maradi zanije domin dai takace, Diba can gaba ita ma takace, ni kebi naka ne nagari Libatan. A yau